Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu biyan mu a cikin wannan shafi mai albarka muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ranar Litinin ne wanda ministan man fetur Mahmudu Tini ya karɓi bakuncin ministan ƙasar Algeria Mohamed Arkab wanda ke ziyara aiki a Nijar. Ya gana a wannan Litinin ne da sabon minista na man fetur na Nijar wanda aka yi Muhammadu Tini. A cewar sanarwar da ma'aikatar tattaunawa ta mayar da hankali ne kan halin da ayyukan Sonatrach ke ciki a Nijar, musamman ci gaban aikin bincike da samar da man fetur a fili Karf da ke arewacin ƙasar ta Nijar. To ‘yan uwa idan ba ku mance ba, shi dai wannan ministan da aka naɗa kan wannan ministan man fetur Muhammadu Tini, ministan ne wanda ya shahara game da ilimi, game da kuma sanin makamin aiki. Idan ba ku mance ba, tun fara aikin shi ya yi abubuwa da dama wanda masha Allah duk wanda da yake ɗan Nijar, wanda yake asalin ɗan Nijar ne, ya ga ayyukan daga hawan shi ayyukan da ya yi masha Allah. A nan muke masa fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya taimake shi. Nijar ta samu minista mai muhimmanci wanda yana da ilimi mai zurfi, saboda abinda ‘yan uwa ba su gane ba, aka ce ministan man fetur yana da kyau mutum ya kasance yana da ilimi mai zurfi. Da in mutum bai da ilimi mai zurfi, irin waɗannan ƙasashe da suke zauwa daga ƙasashe suna kawo ziyara cewa a yi wata yarjejeniya, sai ka ga an mana ‘yan zero. Ina fatan ‘yan uwa kuna fahimta. ‘Yan zero ma'ana irin yarjejeniyar da aka yi ta yi baya, ai gashi nan ta samu cikin wani dabaibayi wanda gashi nan dai kawai sai a sanne dai ake ta karɓo wasu kayuka na ƙasar. To irin rashin samun kama ajiye ƙwarya akan gurbinta ne, ma'ana ministar mai ilimi wanda ya iya tahiya da yarjejeniya da ƙasashen waje. Shi kuma kasantuwar mutum in ba fita waje ya yi karatu ba, to ba zai iya sanin halayyar mutane na garuruwa da dama ba. To kun ga shi wannan ministan masha Allah, ministan ne wanda a cewar sanarwar da ta fito ya yi karatu ƙasashen waje da dama, kuma daga ganin makaman aikin shi gaskiya ya san abin da yake. Da haka anan dai muke fatan Allah Ubangiji ya taimaka. Wannan tattaunawa da suka yi tattaunawa ce mai muhimmanci wanda shi wannan halin ayyukan da ake ciki na Sonatrach ke cikin bincike a Nijar game da abin da ya shafi man fetur. To don haka yana da kyau ‘yan uwa a tsara ma wannan minista game da aiki da yake yi a cikin Nijar. Minista ne wanda masha Allah yana ƙoƙari. Kuna gani masha Allah yanda aka tarbi baki, kuma aka ba su masauki mai muhimmanci mai kyau, kuma aka tattauna mai muhimmanci. Duk da yake tattauna bata fito fili ba, wadda aka tattauna a cewar dai ziyarar da ya kawo akan aikin bincike ne. Da haka an yi tattauna mai zurfi, kuma irin wannan tattauna dama ba hutawa ba ake waje ana nuna ta, barin aiki abin sai ya tabbata ‘yan ƙasa su rika ganin aiki a aikace. Yana da kyau ‘yan uwa a sa ƙasar Nijar cikin addu'a, domin tana samun ministrori wanda masha Allah, ko shekaran jiya ma kun gani ministan tsaro irin yanda ya kai wata ziyara, da ministan ayyuka, da ministan abin da ya shafi wasanni da sauransu, duka dai suna kokari masha Allah. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da yake mafi alkhairi. ‘Yan ƙasa dole sai kun tashi da addu'a, kuna ma ƙasar ku addu'a, kuma kuna biyayya ga shugabanninku. In ku ga abu na alheri kuna yabawa, to wannan shine ake ce ma san ƙasa, shine ake son ƙasa ta ci gaba. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu kawo muku wani tsari da muka tsaro, wanda in ƙasa tana son ta samu cikakken incin da ake ce ma cikakken inci, za mu kawo muku hanyoyi na musamman wanda ya kamata a ce ƙasar ta bi. To aikace shi ne muke ga wannan gwamnati tana bi, da haka kowane lokaci muke hutuwa mana yaba mata. Za mu kawo muku tattauna da zamu game da abin da ya shafi hanyar da ya kamata ƙasa
ta bi domin ta tabbatar da cikakken ikon ta insha Allah. Da haka Allah ya albarkaci ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu baki ɗaya. Allah ya taimake mu akan dukkanin al'amuran mu na alkhairi insha Allah.